amfanin kanunfari ma gindin mu mata. Ina ma kina son gindin ki dinga kanshi, kiji kina kamshi, mijin ki zo shan gindin ki dinga jin wani kanshin daɗi yana bugunsa, kiji gindin ki na suga wani gishiri daɗi, yana sha yana ji kaman yana shan wani abu ne mai daɗi, ya manta gindi yake sha. To ki dinga amfani da kanunfari, ki jika kanunfari ya kwana, ki shanya ruwa, ki dinga shan ruwan kanunfari yana kwana. Kira ɗan robar suwan ɗinki ki dinga zuba kanunfarin ki kina jika kina sha. Kanunfari na da sirri da yawa gare mu mata. Na ɗaya, idan matsi zaki iya daka kanunfari, ki samu ƙaro, ki samu man shanu ko man kaɗai, man zaitun ko man zaitun, batis sauda ko man alayyadi, sai ki da almuskinki, ki daka ƙaranki, ki daka kanunfarinki yayi laushi. Ƙaro kin san dai ƙaro inda za ku same shi ɗan kwali, gurin ɗan kwali ka ki samu ƙaro wanda ake yin tawada, ki daka shi yayi luƙi, ki daka kanunfarinki, ki kwaɓa shi, ki dinga yin matsi da shi. Subhanallahi, da zafi dan zafi, musamman in kina da infection zai dinga miki zafi, amma in kika jure hajiya ta zaki ji daɗi. Kin ga wannan matsin na ɗaya zai matse ki kam, sannan kuma ke da wasu warin gaba kin rabu da shi. Kanunfari zai kashe miki duk wasu ƙwayoyin cutar da zai shiga miki, zai dinga kawar da duk wani odo da gindi zai yi, kanunfari zai kawar miki da shi. Musamman kuma kina sha dama, bayan kin gama matsi da wannan haɗin da kika yi na kanunfari da ƙaro da man kaɗai da man zaitun da miski ɗinki, kin kwaɓa su, kin yi matsi kamar minti 30 haka, kin cire, kin samu ruwan ɗumi kin wanke gurin, sai ki samu kanunfari ki hure a gaushi, ki samu gaushinki, sai ki zuba kanunfari a ciki. Kin ga turaren kanunfari kenan, sai ki raba kafa ki sa a cikin bokiti, ki zuba kanunfari wuta a bokiti, kasko kika sa shi a ɗan bokitin da ake iya zama a kai, sai ki rufe ki zauna, ki buɗe gindin nan gawayin wannan wuta tararin kanunfarin ya gasa ki, ya gasa gindin nan, ya gasa shi. Hajiya idan kika gama, in za ki iya ki samu zuma da almiski ki sa, in kika sa shi ma minti 5 ki wanke da ruwan ɗumi. Wallahi idan ya hau kanki, ke da kanki shi kansa irin ihun da zai dinga yi, irin birnin da za ki kai shi na daɗi, zai ce subhana, wannan ba ita ce wacce ya saba ci ba. Za ki ga kin wuce raini, ya ci ki ji daɗi, ki ci shi ki ji daɗi. Haka ake yi. In kika iya gyaran kanki zai yi wuya. Na san dama abin da mu mata ba ma san ji shine kishiya. To idan kika riƙe martabar wannan gurin, kin ga gindi yana daga cikin abin da yake riƙe namiji. Wani za ki ji ana cewa ai ba cin gindi bane yake riƙe namiji, halinki ne ke riƙe namiji. Ƙwarai halinki ne ke riƙe namiji, amma akwai cin gindi. Idan kika iya cin gindi da kyau, kika iya da gyara gindinki, kika iya wani duk in lokacin da ya kusance ki ji kamshi, gindin nan a matse, ya sa bakin shi ya ji yana sha kaman yana shan minti. Nonuwan nan sun tsintsiya sun yi bulbul abinsu, yana tsotsansa sai kina kina mishi nishi, kina kisisina, kina shagwaba. Wallahi kishiya dai in dai ba Allah ya kaddara sai an miki ba, to ko sai dai ki ganta a hanya. Sannan kuma ko da Allah ya kaddara an miki kishiya, to kin wuce raini. Musamman ma in ba ta iya gyaran jiki ba, za ki ga kwana 2 an gudo daga gurinta an dawo gurinki. Ki dai ki dage kawai ki riƙe martabarki, ki gyara jikinki, ki gyara gida, ki zama mace mai tsafta. Ɗakin ki kalkal. Kullum kina cikin ƙanshin turare, kar ki bari wadan kina da yara a ce soyayya ta mutu kuma a gurinki kin zama ɗaki kace. A'a, ki gyara ko ina, ki tattara kayan nan. In kina da kayan yara, in ƙanana ne ki wanke su, ki dinga ninke musu, kina ajiye musu a gefen su daban.
na mijinki daban, kayan shi tsaf tsaf tsaf, naki tsaf tsaf tsaf, na 'ya'yanki tsaf tsaf tsaf. Idan ma sun dan manyanta yaran sun girma, sa su wanke su gyara abin su, ki zama gidanki tas. Kishiya sai dai ki ji labari. Gindin nan shine kawai, kin ma iya cin gindi Hajiya. In kika iya cin gindi, kin iya tafi da mijinki. Ki iya gyaran gindinki, gyaran jikinki, ki taimake shi ya gyara burarsa. Idan burarsa irin mai langwabe wannan ce, ga sunan abubuwa da dama da zaki haɗa ki taimaki mai gidanki, ko da a cikin ti ne ki samu shi ya sha, gindin nan ya tashi ya tsaya, a bada sabis, a yi aiki mai kyau, ki ji daɗi ya ji daɗi.